Salam, dakata malam. Kana asara a forex, kana asara a future, kana asara a support? Kuma da an yi magana sai ka ce ai kai yana da ilimi ka koya? No, ba haka abin yake ba. Zai ɗauke ka lokaci mai tsawo kafin ka iya forex trading. Amma a yanzu zan baka wani key level guda biyu wanda zai taimaka ma ƙwarai da gaske, wanda za ka samu dama ka dinga amfani da shi gurin shiga trading, imma crypto ne, imma forex ne, imma kuma wato future trade ne ko support trading. Za mu yi bayani akan abin da ake cewa change of character. Da yawan mutane suna trading ne akan change of character, amma ba su san ma menene change of character ba. Ko kuma mu ce da yawan mutane suna trading a change of character, amma ba su san cewa a wannan change of character ɗin muna da trap change of character ba, sannan muna da real change of character, sannan muna da invalid change of character. So wannan dalilin ne yasa zaka ga mutane kawai da sun ga change of character sai su ce an samu change of character, sai a fitar da order block, sai kawai a shiga intertrading. Da an yi shiga market kuma sai market ta zo ta hitting SL mutum, kaga mutum hankalin shi ya tashi, ya shiga damuwa, yana tunanin cewa wai me yasa shi duk lokacin da zai shiga trade sai bayan ya gama fitar da komi amma a zo a samu matsala a hitting SL na shi. To tsaya ka ji inda matsalar take. Matsalar inda take shine kai ɗin ne baka tsaya ka yi karatu yanda ya kamata ba, ka zo kana ta rushing shi yasa kake ganin kamar abin kawai kai kaɗai ake kallo. So a gurguje kamar yadda na bayani a wannan bidiyo ɗin zan yi bayani ko kuma zan baka key level guda biyu akan abin da ake cewa trap change of character da kuma real change of character. Sannan kuma zan baka bayani akan invalid change of character. Amma kafin nan yana da kyau ga wanda yake so ya fara ko kuma yake so ya sani, yana da kyau ya san mashin wai menene liquidity. Menene liquidity na market? Domin liquidity shine ke juya market daga up trending zuwa down trending. So ta ya za mu iya gane liquidity? Shine duk wani karaya da ka sani a market to wannan karayan liquidity ne. Misali shine yanzu wannan pushing up da market ta yi, yanzu wannan karayan da aka samu a daidai wannan level ɗin to an samu liquidity. Nan ma karayan da aka samu a daidai wannan level ɗin an samu liquidity. Nan ma karayan da aka samu a daidai wannan level an samu liquidity. Haka nan ma karayan da aka samu a daidai wannan level an samu ainihin liquidity. Haka nan ma wannan karayan da aka samu a daidai wannan level an samu liquidity. Haka nan ma wannan karayan da aka samu an samu liquidity. Pushing up the market za ta yi an samu liquidity, ga liquidity a daidai nan gurin, a daidai wannan level ɗin an samu abin da ake cewa wato change of character. Da yawa mutane abin da suka sani kenan, kuma abin da suke trading a kai kenan, wato a samu change of character, a fitar da order block, bayan fitar da order block kuma a yi waiting market ta pushing up ta koma change of character ta koma order block ɗin nan, sannan a yi selling. Wannan shine ake cewa ainihin change of character. Wannan ɗin nan idan ka lura, wannan liquidity da aka samu a daidai wannan level ɗin, wannan karaya ɗin da aka samu a daidai wannan level ɗin, wannan karaya da aka samu a daidai wannan gurin, wannan level ɗin, wannan ɗinnan nan ɗinnan da aka samu, wannan karaya da aka samu, market ɗin da ta zo ta yi breaking nashi. To breaking nashi da aka yi a daidai wannan level ɗin shine aka samu abin da ake cewa change of character. Shine zaka gani a chart ɗin waɗansu suna rubuta shi haka, wato CHoCH. Okay, sorry, afwan. Zaka ga waɗansu suna rubuta shi haka. So a daidai wannan level ɗin an samu change of character a daidai wannan level ɗin, sannan kuma a daidai wannan level ɗin za a fitar da ainihin wato abin da ake cewa order block. Bayan an fitar da order block, so da yawan mutane kuma a daidai wannan level ɗin shine za su yi waiting market daga nan da pushing up zuwa wato order block, da retesting na order block, sannan kuma sai su yi selling na market ɗin. So wannan shine mafiya yawanci mutane suke yi, amma kuma ba su san cewa a wannan change of character ɗin muna da real change of character, muna da trap change of character, sannan muna da invalid change of character. Shi yasa waɗanda suke da ɗan ilimi akan harkan kuma suke da wayo zaka ga suna amfani da Fibonacci. Duk lokacin da aka samu wannan za su zo su auna daga kan wannan high ɗin zuwa wannan low ɗin da aka samu, wannan kare da aka samu a daidai wannan gurin, sai su auna. Idan suka auna, so sai su ainihin fitar da inda za su yi ainihin yin intertrading wannan key level ɗin.
okay, daidai wannan key level ɗin 0.5, in canja mai yadda zai fito, okay, 0.5 ko 0.6. mafi yawanci waɗansu a daidai wannan level ɗin suke ainihin yin trading, 0.5 ko 0.6 idan suka fitar da ainihin order block nasu, wasu kuma suna bari ta shiga cikin order block ɗin, musamman idan ma order block ɗin ta fitar da ainihin abin da ake cewa fire value. So insha Allah shi ma za mu zo za mu yi bayani a ainihin kan shi wannan okay, fire value ɗin da domin yi bayani a kansa. So wannan shine yadda ake fitar da ainihin change of character. Wannan shine yadda ake fitar da change of character. To yanzu a babin misali wannan mun yi bayani akan wato sell kenan idan kana so kai selling. To yanzu bari mu buga misali idan kana so kai buy mana. Shine market tana up, down, tana fitar da liquidity. Market na fitar da liquidity, market na fitar da liquidity, market na fitar da liquidity, an samu change of character, an samu fullback, market ta ƙara fitar da wani liquidity din haka. To wannan shine tafiyar market a daidai nan gurin. Sannan wannan breaking na wannan high din da aka samu a daidai wannan gurin, wannan din nan, wannan in ka lura wannan liquidity din da wannan liquidity din shi ke saman wannan liquidity din da aka samu. To a daidai nan gurin an samu abin da ake cewa change of character, sannan kuma nan din nan ya zama ainihin abin da ake cewa order block. A daidai wannan gurin an samu change of character, shi ma bari mu rubuta shi, okay, CHoCH. So shi ma nan an samu abin da ake cewa wato change of character, a daidai nan gurin kuma mun samu abin da ake cewa OB, order block kenan. Wannan bari mu sa shi a sama, okay, middle center, okay. So a daidai nan gurin an samu abin da ake cewa change of character. To shin nan level ɗin da aka samu wannan liquidity ɗin shi kuma ya wuce wannan liquidity ɗin, shi ma change of character ne? Sannan shi ma wannan level ɗin da aka samu ya wuce wannan liquidity ɗin, shi ma change of character ne? Sannan nan ma da aka samu wannan liquidity ɗin ya wuce wannan, shi ma change of character ne? A'a, so wannan shi kuma su ake cewa ainihin break of structure, wato BOS, break of structure. Su ma za ka ga mutane suna ainihin rubuta shi, mafiya yawanci za ka ga suna rubuta shi BOS, break of structure kenan, like this. Okay, nan ma bari mu rubuta shi, nan ma an samu break of structure BOS gashi nan. So bari mu cloning na wannan din nan, cloning din shi, nan ma an samu break of structure. To a daidai wannan level din an samu break of structure. To haka tafiyar market take. Sannan kuma pushing up, pushing down da market za ta yi daga wannan level din a daidai wannan level din, saboda market ta wuce wannan liquidity din. To anan kuma an samu shi ma abin da ake cewa change of character a daidai wannan level din. Nan ma aka samu wani break of structure, nan ma aka samu break of structure. So wannan shine yanda ake fitar da wato change of character kenan. Yanda za ka iya fitar da change of character, kenan. Okay, CHoCH. So yanda za ka iya fitar da change of character da kuma BOS, wato break of structure, dan ya zama wato order block kenan a daidai wannan level din. To wannan shine yanda mutane suka sani kuma yanda ake fitar da change of character kenan. To amma kamar da na gaya muku a farko, a change of character din muna da real change of character, sannan muna da trap change of character, sannan muna da invalid change of character. So a daidai wannan lokaci za mu dakata a nan gurin. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu yi muku bayani yadda za ku iya gane trap change of character, real change of character da kuma invalid change of character, domin shi ku gane ma shin a wace kalan change of character ne ya kamata ku yi trading, a wace kalan change of character ne ko da kun same ta ba za ku yi trading ba, domin kada ainihin ku yi asara a ainihin wato trade naku. Sannan idan kuna son ku kasance da mu a kodayaushe, akwai link namu na Telegram wanda muke bada signal da kuma waɗansu darussuka da muke bada su a cikin wannan Telegram ɗin. Zan aje link ɗin a ainihin bio nawa na TikTok kenan, dan kuma a YouTube ne ka duba a description. Zan aje link ɗin, idan a Facebook ne ka duba a comment. Zan aje ainihin link ɗin, insha Allah sai ku je ku join domin ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.